بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين اما بعد فايها الاخوه السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اخي wada ga subhanahu wa ta'ala allah tiga palle, wai sallini wannabi nyimme wa yi fare wai mbara nke aani sirempi a aani muhammadu sallallahu alaihi wasallam kenyarar dangi wada mojumuwa ke mummaci kuni te muslima hukunin da ku wai allon ya gana ala gano osu muku alla gano osu lagoda goda? wai allon gana o ga sallu benin ni wai allon ya gana gano sallu ku wai duwa na majimuwa dana na yugo terinka na yakhari lemene khirse wa wuyallon ya gana subhanahu wa ta'ala kuka kebe muru kenal janna allagan ganna ken kandu suya. sarai be ga hotayen allagan na hotayake kama na norway la place Serebe ga saqa aga msaha allagan na saha kinai, sarai bai ga aga kumfahorin na hwayallon ya gana allagan na khore ke wuri bakka kama

anga golle su deber ni an natu youm alqiyama kuwatan golleke aga mdu kan allah subhanahu wa taala ati wakulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unqihi wa nukhrij lahu yum alqiyama kitaban yalqahu manshura. iqra kitabak kfa binasika lyuma laikabnyr allah sbhana wataala e, aro dang kenkota arla da ada khason hakqatininko ko hasokibarnko ado kye ad ko ado khasun qabaren ko ado haqati nin ko haqati ni beni o ga breni no haqati ni beni hadre me ga nga no khonga aki yene ba suq ba nyane ba alel le nyane ba gani haqati su hadre me ga breni haqati beni ko allah subhanahu wa taala kenkota ko ta ada khibaren ko ken ko ta gati wajjan al-laila wan-nahar ayatayn Fama hauna ayatan laili wajen na ayatan nahar mausiratan. Kenkota Magati Magatini, wali adada mu sinin walhisab wa sayin fasal nahu tafsilan. Kenkota n'urken ayi hara. Wacce Wacha lari, subhanu wa taala lagullu beniga ya na a su ba, a ba, hadiru min gabirin kyaƙati na Allah a larirati wa kulle insanin alzamana-ta'irahu. hadiru min gadu ike Allah Subhanu wa tara, idillajumi akaman kama a ga gullu bayi dubin alzamana-ta'irahu, ga ta ta'irahu a ni huwa ma tara an hu min amalihi. rahuana gol gollu kubeni igakampakakubekam akkaa gollu beni goli at kula insani haarmisugadu alzamnahu ida kaman laumi ta irahu ani agata kampinte awramani aana gwollu gollu kubeni kampi, kampi bakayima fi <fee> unqihi maana mana a hannu an gara su dabari ke iri lazumi anya luzumin kama ta hannun an an yi makamma an gara gole su dabari kemgbole yomlaka ya kota a ihu keta gole buhari ya gani ya gani allah subhanahu wa talata ta Fa man ya amali miskala zarraki-sharren ya ra. Gwalle su an gada biri, a tirin lullu zuma kan ma, an kanne, kin gwalle a tayi an kanne. Hadirin mi kanne-akhini, an garafai hadirin mi kanne. Nna no kun yago, fun kanne ana faramfuro. Soro menakonye gofowar hannu igraƙilai a manya an yaranyan yanyan afayin ne mu farampu mana zatafi ume ke a kama kanai a yarayar hadari mai yaghari ngara iramun cenu a cennulee cenu na cennulee wa wa a wayi wala yigo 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 na li hannun kenya a haramun tenor ya nya ya xari nya ni cenu anara ya xari nga ra cenu li xanne fay a na kempa ya fran preyen khaxini igra golu bur nyangana golu bur nyangana igra raka, inda ki tunci ta xanne ri mexel na mu hol lay na ki tunci ta xanne akhini kem pa

Allah subhanahu wa ta'ala ke nyati, wa nukhriji lahu yawmal qiyama wana bagandi wa nukhriji lahu wana bagandi ke nga yawmal qiyama sigen kota wundi kota kitaban kitabe wana kitabe bagandan tagullu anger gollu beyina anger gollu beyi de bari ini bagandan kitabe kitabe nyana kota yalqahu kitabe ke akama nga kitabe kitabe kan nagemi yalqahu akama kitabe kai gemmi na kitabe kiraga manshuran kitabe ke unyintenya maftuhan kitabe ke awunyintenya donc orofamire nanti anger golusud su de barriere akhini yom la qiyam ko ta magata dangi de magata nyeme keke dangi am dangi de yela tangir gollo su de bari idi lojiman kanne kam sitan kanne yom la qiyam ko ta inanya kitabe inaki nanga tan nakra

Ikra, ina da ngakara, ina ta kitabaka, an kitabekara, ina ta kitabekara, ina Iqra kitabak an kitabekara, kafa a linki a wasse Benafsika ta nyimma, an yi linki. anima an linki, kafa binafsika leon, an anima mu linki a linki. Anyi nwoke nwuse linki, alaika anyinmu kaman ga hasi bane kurosin dana. Achi ni, Allah talangunta kumfai, Allah talangunta kumfai, achi ni. Hadarmin yinmu na ananya dukkan ma kurosin dana, an gargwalle bai dabara ma na harana. Anyinma, an nan gula burun haraka wata. Kenya na hadar ni, magati kebe ndalingi nako nga mintay kebe ndalingi nako nga mintay make debar yerati angari golu su debari yomal qiyam kota golleke in koyna ngade kitabe ni na nakhra an nan kitaben qara an ni kitabe ke ni allah subhanahu wa ta'ala tire man ihtada sare benda kande ke dunayere fo inama yahtadi li nafsihi

yarati wala ta zirowa ziratun. junubu yan yana, an tirin da ga tinye ne. Junubun yan yana, Sira yi bega ne. An tirin da ga tinye Wala ta zirowa ziratun. Junubun yan yanin tinye ne, riz ra'uhura sirenta na yonkinta na junubu. Yonkinta na junubu la, waziratun junubun nyangana yana antattin yana zai zira'o kura yankin tana saranta nan junubu yamlaka yamukwata ba na shugado an bari an gole ke junubun karnanyin ma a karnanyin ma qiyam ya yamukwata yarati wana fayar agati seren gara Junubun dabara an ji rubu ki hanyin ma a hannun yin ma an yi ma na wuto sirinti wutu. Me ka? E ayata na yi kura ne a wala Wale ya wala nan asakalahun. Wale ya hamilun nan wa me?

An kani kili nkuwe na kirkati gulubure. Ken yi rugu nganda? Gwallake gara ɗabere. A gara ɗallake ɗabere ken gulubure anyanwara kani a yi ɗabere ne. Ko ta su anda ɗabere? An begir kili nkuwe ken yi nubu hari a nufo kita yi? Paskanyar kili me. an ganay fo ko ni sor nanti na de bari anani allah khalle ni faren khalle khaganani gare nyageni na koy sor way gade berni kharan kara falle gade beri jurubu nyana ganay parce qu'anya anya na sababu anya golle ke koy donc kendigame adoke ay intime grindin kedi kengaye kendigame kengaye ke ay intime grindin geragati wala tazru wa ziratun wizra ukhra ken nanyi mangri an daga golburon dabari an yi mani golburu da ke dabari ken yirubunan kama khasar ya garkin leke kwayanga dabari ne nan tanar dabari an gara dabari jirubunan nan gane aha bege ni jirubunan aha daga feske anakin len kwayanantana diga daga muku fili a ainihin diga daga muku fili intanigirinin izan yare a sirengara jinubun dabari a gatwa da ta zerowa zai da tunwe zara'ukhura a wani fami ya renanta. sirengara jinubun ya an yi mangirka n yi ma an yi mangira ana jinubun gole dabari kan yi jinubun likan an yi makamma. seganani an gara gole bure kawai sere an da bida an kere na kawai sɔrɔ. Anda soron chang kunda akini ane kili buron koi inda de beri junu i nai mukhalle angka dang nai inda deberi angka ane junu kitakah, kita ka ane junu khalle ban pas kang khalle manne man ne ane kili lang inda de beri ane junu bung kita ane junu kenya me fofo ane Anga soro nyamir dina nyageni ala ba da soro hasoron tina de mari falle Allah subhanu wa taala to ma kunna mu'azze na hatta na rasulan Allah subhanu wa yare ado ti Allah tulgun taku a tikkiyar sere halikini. In likini, farnahu mujofi. Farnahu mujofi akama, inti halikini hal akama anayi a kama faarna hu mujo fey farna ku mujo fe a kama muazibina inti ke debern areke ati yangankatano na soron ngaliki kata hatta na ba a sa rasuwanin maganin farin kai. na farin kai. Ka Allah tiri ne gaba ƙasirai na ntiyan mutu na loji hannaba ana yi farin farin nahu mujofan ana yi farin anmu fari wuri. Anmu sare wuri ke dina nan mun dai farin nahu mujofan haraba ne. Allah ti jane ike yallaga k

ina kafin ni ku ina keso pusiya ini trindi man na xana xarit yere man na xana xarit yere kati kati xam faru nguri xam faru nguri yaba eh, ke ne ko ni ku yi jaabi ɛn wari faru nguri ana wari yi muna xiri yi muna ina dunge wari faru nguri ke wari faru nguri de faru kube ne ko di wari o di garandiya ke ɲanu ko di jahannaba donc wari faamu yere. Sere sura jahannaba Faru ku na hunjofan ngambara bara, an biya keta, Allah wa ta'ala, a rikon na gete kafaru ila jahannam zumra. Hatta ija uha, futhat abwabuha wakala wa qala lahum hazanatuha alam yatikum rusulun minkum ya alaykum ayati rabbikum wa yunzirunakum liqaa youmikum hadha qalu bala walakina xaqat calimatu lazab ala lcafirin yere ii mudunge nanti farulli farulude faru kuri xa alla digame ñago jibi kam ma iro jahanna yere orof fami nanti alla jamai ga sare hal kini anañi faar na xumo jofaga alladike dar ayama kouna Arkenya o koumuña xal kin ndano nasre xal ki xata nabasa rasula mogana fareay mogana fare nhayi allah sobhana wataala atlantñani alla anti cométorn Wa iza أردنا أتوكو الله غرا وإذا أردنا أوكو الله أن نحلك قرية أمرنا مترفيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا يرى <applause> إذا أردنا أتوكو الله غرا An nuhlika kariya, ƙo ganin ya mulu na haliki, alkin na ku iga ƙiyar igiyar muru, iza a radina igiyar muru an nuhlika karyatan na haliki. Amarna mutrafiha amarna uku Allahnan yamirin da debeke serenemanto debe ke fogumu debe ke bannani ina kuŋe ini ňamari i ke alani amari fafasakou fiha ina hutiri ina fshu debeno faaako fia ina fhaahu debe ke noho Brebe inda fasikahu, fa haƙa alaiha, kennu nuku ana hutri ana wajibi, alaiha da bai ke kama, ani da bai surun kama, alkawul diga digami, Allah digamin nari, aani halƙi digami, ke ki min na wajibi kama da bai surun kama, fa na ha, kin nuku na dabeke, wana gurja wana hali ke. yere ahini allah subhanahu watala layere a tikki allah gara ina debe haliki Amarna na Debe dabe sir ne mantos Debe ke bannani Inu kunya nya ni inu ya nya ni ga na nan debe dabe nnukwu ni figi maka debe nnukwu inu kunya nyame nafas kha ho. yere, akhini. Osu itu, nanta Allah nanta sere nyame fibre. Osu ikentu. Allah nanta sere nyame Allah nanti kome nyame fibre. Me yere, Allah yirati amarna mutrafiha. Ina debe ke fogum debeke bannani ina kunga iki Allah mi nyameri fa ina fasqaro ay hoketa Allah gari nyameri ay hoketa alla nyameri la Allah ko ayata nati kalla inte sere fubre abadan mi kedi gangi amarna mutrafiha

ha yi <khaikulli> irman debari irfasahun dabari diga na mana mana a amarna mutrafiha idin nyamiri. diga na keman fama antini an tina allani nyamiri. a am, amarna, marna o allahudin nyamiri. mutrafiha dabe ke bannani dabe ke sir neman to fa fasaqu fasaku ikwufi fasqahu Fiha ha debe kenu honketa. ne ala ni la ne amari laadi gano kemani mani amari na-ahun ike ala irinya amari gbeto art ti fa i irinya amari butu fa in allaboto kenu ku fafafasa iri fo nemane fafalu iri fo irifobulen debere a allah subhanau wataala alaculli hal allant seraern fbr abadan Ati, igar fa akqaalalkaulu igam kewaib kamma anhalakiy fa damarnaha edi deɓe ke halki an deɓe ke soroa tadmiran edi halki i halki edigra adi gria gil gurjande subhanahu wataala ne kani manna igama allatu donc yere Allah subhanahu wa ta'ala a kusuruharki birebe iri fasahu dabe ke fugu mu mu trafi ha an garafa ilinka ake nalkalibu fugu mukulinki dabe ke bu ne dabe nan mulki afo ga berlin na aburikin magani maka na أفق بالنكي وقدف كتابة لنكي يان يعني كوبي نفوهي مخ سنبنيا يان يعني فوند بركيبه يَرَى الله سبحانه وتعالى أتوا كم أحلكنا من القرون من بعد النوح وكفى بربك بذنوب إباده خبيرا بصيرا

Khabira ani yin gana Allah yingi yin gina shuya. Gole da bari. Allah yi yin gini Ken gole kama, Ken gole Allah, kallon fallon magari an haqqu bari gole belgiyya. Allah wasai wa kafa birabdika bizunubi ibadihi, a tankaman ya Muhammad, an kaman wasai bizonobin ibadihi in kama jirubunin khabiran aani yingana. basira a hannu wurana a ya hanyar su mannaimakon Allah ingana. Allah wasu yin gana Allah wasu wurana mana komun junubu mana hanyar alagantutu a ya su utu don kuyere Allah subhanahu wa ta'ala hannu gungun na nya kure shi kure su ganku wallagen yan soro su fara yi motonu Allah da gungun yonta ndi gebe idi haliki zinara so gebe idi haliki annibin la an nebe la no bari yam palle yige di haliki khakhana mulli khakhana mulli khagara alaku tiende bari yirke kebe nyangiya ira amen khakha yirke kebe nyangiya ira iken kanyin khakha pask allah ken la fofar ken gongo tahdid gongo ne nyane ni gongo allah subhanahu wa ta'ala on allah nyaaga subhanahu wa ta'ala Allah na khair nyango Allah allaka na tawfiqi nyango da on allah nyaaga allaka na sumu kora godan Allah ga nasu mun a'kini, aini, waɗanda mujimu ake yi mun manci kunyi, Allaga ake Allah ganna kura, Allah wa ta wa rahmatullahi wa